Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasin mu na yau zamu yi darasi ne akan yadda ake yin P2P a cikin Binance, wato yadda zaka yi transfer kuɗin ka ma wani shi kuma ya saka maka da dala, ko kuma yadda kai zaka saka mishi da dala shi kuma ya maka transfer kuɗi. Sannan kuma zamu nuna muku kalan mutanen da ya kamata ku rinƙa yin trading da su, wato mutanen da ya kamata a ce ku sai coins a wajen su, da kuma mutanen da bai kamata ku saya a wajen su ba. Kai tsaye dai kawai zamu nuna muku mutanen da ya kamata a ce kai tsaye idan ba mutanen kirki ne ba za ku guje su a wannan bangare na P2P din, domin kuma ana scamming din mutane sosai a wannan wajen gaskiya. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je mu fara darasin sa ne. Muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa da zarar mun daura darasin mu na gaba zai tunatar da ku. Mun gode. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan kai tsaye za mu zo mu shiga cikin Binance namu. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan already mun riga mun shiga cikin Binance din. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ga nan Binance namu kai tsaye ya buɗe mana da fuska kamar haka. Idan ya buɗe mana da fuska kamar haka, daga nan ƙasa ga nan daidai wajen wallet ɗin nan kamar yadda kuke gani inda na yi makin ɗin nan, za mu zo mu taɓa wajen ne kamar haka. Idan muka taɓa wajen kamar haka, daga nan gefe ga nan daidai inda aka rubuta P2P nan, daidai nan inda na kewaye, za mu je gashi nan yanzu haka kun ga yana kan P2P ne, ɗazu yana kan spot na. To za mu zo mu ajiye shi akan P2P kamar haka. To nan wajen duk ya nuna maka ga kalan coins ɗin da zaka iya kai trading. Zaka iya ka sai dala, zaka iya ka sai bitcoin, zaka iya ka sai BOS, ga BNB, ga Ethereum da dai sauransu duka gashi nan. To yanzu mu zamu nuna yadda ake yin yadda zaka sai dala ne, amma duka process ɗin ɗaya ne. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan na taɓa kan dala kamar haka. Idan saya zaka yi zaka taɓa buying ne, idan kuma sayarwa zaka yi zaka taɓa selling ne. Nan transfer kuma a yayin da ka riga ka siya shi zaka yi transfer shi zuwa cikin spot wallet ne. To yanzu kamar yadda kuke gani kai tsaye gashi nan, tunda mu buying zamu yi, zamu taɓa kan buying ne kamar haka, tunda mu saya zamu yi. Idan kuka kula kai tsaye ga nan wannan na farkon za ku ga gashi nan yayi fixing din price nashi, zaka iya saya a wajen shi daga kan naira 1000. Shi gaba ɗaya ma adadin wannan nashi naira 1000 ne kawai. Zaka iya ka saya naira 1000 a wajen shi. Sannan kuma idan muka zo nan ƙasa kun ga shi wannan zaka iya ka saya na 69,000 zuwa, zaka iya ka saya na 69,000, shi ma dai daga 69,000 zuwa 69,600. Wannan na ƙasan nan kuma zaka iya ka saya daga kan 1000 zuwa naira 2000. To kawai dai abin da zaka duba shine ka duba shin wanne ne wanda zai zo da kuɗinka, sakamakon idan ka hau kan na mutumin da ya yi fixing din price ya fi na adadin kuɗinka, to ba za ka iya ka saya ba. Daidai nan inda na ɗan kewaye ɗin nan ne za ku ga adadin price ɗin da, wato adadin na yadda za ka iya saya daga kan wannan kuɗin ne ya yi sama. Nan kuma nan bayan shine iya last ɗin kuɗin da za ka iya ka saya. Yanzu kun ga ya ce daga kan naira 1000 zuwa naira 2000. Idan kuɗinka kana so ka saya ya kai na naira 5000 ne, to ba za ka iya saya ba a wajen wannan, domin iya adadin high na shi naira 2000 ne. Kun ga wannan na ƙasan kuma ya nuna cewa za ka iya saya daga kan naira 142,730. to sannan zuwa naira 142,741. kun ga kowanne gashi nan ya sa price na shi. Farashin wannan zai sai da kowane dala ɗaya akan naira 500, akan naira 566 da kobo 69. To yanzu dai kawai kai tsaye abin da zamu duba a nan wajen shine a ce bari mu je mu duba mutumin da ya kamata mu saya daidan kuɗin mu. Yanzu haka kamar yadda kuke gani gashi nan muna yawa, kamar yadda kuke gani yanzu haka ga nan wannan za mu iya saya a wajen shi. Ya ce daga kan naira 5000 zuwa 26,000. sannan ga farashin shi daga naira, sannan ga fixing price na shi naira 566 da kobo
98 za mu iya mu siya a wajen wannan. To abin da za ka yi shine kafin ka siya daga daidan nan kan sunan shi nan za ka zo ka taba ka ga sau nawa ne yayi saya da siyarwa. Idan kuka kula gashi nan daidai kan wannan feed din nan za ka zo ka nan ne idan ka taba yanzu kun ga gashi nan yayi saya da siyarwa na sau 2103. to sai mu zo mu taba daidan kan feed din nan kamar haka. Idan muka taba nan ne zai nuna mana bayanan shi. Kun ga gashi nan ya samu positive, wato ya samu namban yabo a cikin wannan transactions gaba daya na 2000 da wani abun nan. Waɗanda suka ji daɗin yin hada-hadan kasuwanci da shi mutane 2034. Waɗanda suka yi complain akan shi kuma basu ji daɗi ba mutane 69. to kaga wannan kai tsaye kasancewa mutumin kirki ne, zaka iya saya a wajen shi. Domin kwadi inda zaka yi harka da mutane mutum ba ɗaya ba dole akwai mutumin da zaka ga a zaman ka na dan adam, dole akwai mutumin da zaka ga baka mishi daidai ba. Sannan kuma wani ba wai an samu matsala bane, a'a kamar irin baka sake mishi coins da wuri ba sakamakon matsalar network da sauransu, to sai kaga kuna gama transaction din sai ya taba ma negative. To amma maganan gaskiya idan har kuka ga negative nan ya fi nan wajen, to kar ku yadda ku yi sai coins a wajen wayannan mutanen masu cuta ne. Idan kana da bukata kuma zaka iya zuwa kan negative din ka taba kaga an yi complaining nashi akan meye ne. Yawa kun ga kamar yadda nake faɗa muku wannan kun ga na farko ya yi complaining akan you are too slow, kun ga baya aiki da wuri. Shi ma wannan still ya ƙara yin bayani akan very slow, kun ga dai duk gashi nan. To irin wayannan abubuwa kuma gaskiya ya danganta da yanayin matsala na network ne. To amma sabanin haka gaskiya karka sai coins a wajen mutum. Bayan ka duba wayannan bayanan ka gamsu da shi, to kawai abin da zaka yi daga nan ga nan daidai wajen buying din nan kawai sai ka taba buying kamar yadda kuke gani. Yanzu haka gashi nan na taba buying daidai nan inda ya mana fixing price din nan. Za mu sa adadin farashin mu. Kun ga nan buying by crypto, idan zaka saya da cryptocurrency ne, wato zaka mishi transfer ne na coins, to zaka yi amfani da wannan by crypto. Idan kuma kuɗi zaka tura mishi sai ka dau wannan by fiat. To yanzu kun ga mu kuɗi zamu tura mishi, zamu bar shi akan by fiat, sai mu rubuta adadin amount din da muke so mu saya. Bayan mun riga mun gama shikenan kawai sai mu zo mu taba bayan mun gama kawai sai mu taba buying kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan mun taba buying. Idan kuka kula idan muka zo mu daga daidai nan ƙasa za ku ga ya nuna mana da wannan nashi. Yawa kamar yadda kuke gani gashi nan daga nan ƙasa daidai wajen to pay page din nan za mu zo mu taba to pay page din nan. Idan muka taba nan wajen zai nuna mana bank details nashi ne, bayanan shi na cikin banki. Idan kuka kula gashi nan gashi nan sunan shi kenan, nan ga account number shi, nan ga account name nashi da dai sauransu. To yanzu haka abin da zamu yi anan shine zamu copy, kawai zamu taba daidai kan nan daidai nan kamar yadda kuke gani muna tabawa kawai a take za ku ga ya mana copying account number shi. Kun ga gashi nan yana using da Kuda bank ne, to ga nan sunan shi Chimeka Febu. To yanzu haka gashi nan kawai mun riga mun taba copy sai mu minimizing mu je mu biya mishi kudin, yana using da Kuda bank ne. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan kai sai na zo na shiga cikin Kuda bank, zan samu na mishi wannan transfer kudin yanzu kenan. Yawa kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan mun riga mun tura mishi da kudin shi. Kawai za mu yi minimizing mu dawo cikin Binance namu. Kada ku manta a yayin da ka riga ka yi wannan transfer ka tabbata cewa ka taba nan transfer notifying seller din nan. Matukar idan baka taba wannan ba to shikenan kawai zaka yi asaran kudin ka ne. To yanzu haka gashi nan already mun riga mun mishi transfer. To idan kana da bukatan zaka mishi magana ma, kun ga daga nan sama ga nan daidai wajen chat din nan zaka iya zuwa wannan wajen ka je ka mishi magana. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan za mu dan iya mishi magana mu ce hi. Yawa
kun ga gashi nan already na riga na mushi magana. To shikenan da na mishi magana kun ga yanzu ya sani. Sannan akwai abu guda wadda wani kafin ma kai tsaye ka je ka mishi wannan transfer zaka iya ka duba kun ga kowa akwai yanayin dokokin shi. Wani zaka kun ga yanzu haka wannan ga na rule nashi, let begin business, did not put any crypto related term in the transfer narrations. Kun ga yana bayanin kan cewa yayin da zaka mishi transfer kada ka rubuta wani abu wanda ya shafi bangare na cryptocurrency saboda tsaro. To yanzu shikenan bayan mun riga mun mishi magana a wancan wajen kawai kai tsaye. To yanzu abin da ya rage kawai za mu jira shi ne, kar ka yadda kai cancel. Matukar ka riga kai cancel to shikenan kuɗinka ya riga ya tafi, kawai ka jira shi a haka. Kana gamawa kawai lokaci guda za ku ga zai sake maka da dalanka. To yanzu haka dai gashi nan muna jira ya saka mana kenan. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan ya saka mana da dala. To idan ka ji daɗin mu'amala da shi kawai sai ka taɓa positive kamar yadda kuke gani. Idan baka ji daɗi ba kuma sai ka taɓa negative. To bayan haka kawai sai mu taɓa done. To shikenan kawai sai mu yo baya. Sai mu sake yawan baya. Yawwa to yanzu haka normal coins namu zai tsaya a nan ne gaskiya. To abin da za mu yi ganin daidai transfer nan, za mu taɓa transfer, still za mu sake taɓa transfer na ƙasan nan, sai mu transfer shi daga P2P wallet zuwa spot wallet. To yanzu haka kun ga gashi nan normal kuma USD muke so za mu transfer. Idan ba duka kake so ka kai su ba to shikenan sai ka taɓa iya adadin da kake so ka kai wancan wajen. Idan gaba ɗaya ne kuma sai ka taɓa max. To yanzu haka kamar yadda kuke gani bayan mun taɓa ga transfer daga nan. Sorry ina fama da mura. Yau bayan haka to yanzu shikenan kawai za mu da kun ga ganan kan spot namu muna zuwa za mu ga kun ga ganan USD mu guda 12 wadda yanzu haka gashi nan already successful, ba wani matsala yan saka mana shi. To yan wata wannan hanyar ake yin P2P a Binance kenan. To yan uwa muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sani da bidiyon ya burge ku kuma na liking. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode ku kasance da Amas Online TV.